Assalamu alaikum, barka dai, ‘yan uwana ɗalibai. Na gaya muku na yi matuƙar damuwa da ku. So, shikenan dai. Yau zan ba da ɗan wasu shawarwari kaɗan ko in ce wasu matakai da ya kamata su taimaki wanda za su taimake ka wajen gama wannan course namu da wurwuri. Na farko dai shine lallai ilayya ka sa target, ma'ana kai sa buri, lalle ka sa buri, saboda ba yanda zai yiwu a ce ba ka san inda za ka je ba, a ce kuma ka ganka inda kake so ka je ka. Gaskiya nan ba abu ne mai yiwuwa ba, kowa ya sani. So, gaskiya shine abu mafi gaskiya shine a kowane abu a rayuwar nan ya kamata ka sa wa abun buri, ka sa masa target. Alal misali a ce a yau zan ce yau ina so in koyi yadda ake haɗa website, saboda haka a koyaushe zan zo wannan channel ɗin Sadiq Tech ɗin nan in kalli a lalace bidiyo ƙwalli ɗaya fa. Bidiyo ƙwalli ɗaya a lalace, a ce kullum zan zo in kalli bidiyo ƙwalli ɗaya, ko kuma in ce kai in na kalle shi ma sai kaman jibi ko gata in zo in ƙara kallo, ko kuma dai kawai dai ya zama cewa dai zan zo in kalli bidiyo ƙwalli ɗaya, ko kuma wani salin me da shi kawai ya zama daily habit ina, kawai koyaushe zan zo in kalli bidiyo ƙwalli ɗaya a Sadiq Tech. Idan a kullum zan kalli bidiyo ƙwalli ɗaya akan abin da ya shafi yadda ake gina website, so a kwana 30 fa ina da bidiyo ƙwalli 30. Kaga wannan target ne mai kyau. At least kuma na san cewa in dai na kalli bidiyo ƙwalli 30, so fa gaskiya na yi nisa akan abin da ya shafi yadda zan gina shafi na ko kuma website na. So, ko kuma in na ga dama zan iya cewa to kullum zan kalli bidiyo ƙwalli 2 ko bidiyo ƙwalli 3 kullum, ko kuma bidiyo ƙwalli 10. So, wannan duka ya danganta ga irin yanayin lokaci da nake da shi, ko kuma mai jina da sauraro na yake da shi. So, amma dai ni dai a shawarance shine komi za ka yi ya zama cewa ka rubuta. Yanzu alal misali na ce a kullum zan kalli bidiyo ƙwalli ɗaya, so zan rubuta schedule na ajiye saboda ina tunawa kar ya zama na manta, saboda idan ya zama na cewa na manta, so kaga kenan bai yi amfani ba kenan. Yanzu kamar in zo in ce daga gobe zan fara kallon bidiyo kullum ƙwalli ɗaya akan yadda zan gina website na wani kaina a wannan channel na Sadiq Tech. So sai ya zama ba rubuta ba, sai wasu sabbogi suka ɗauke na manta, kaga schedule ɗin ya wargaje. To ka sa buri, ka sa target saboda ka cimma wani abu. So abu na gaba shine ka koyi sabon abu kullum, yaumi ta Allah ya kamata ka koyi wani abu. Wannan shine abin da nake ganin cewa zan gaya wa mai jina ko mai sauraro na, shine a koya za a yi ka koyi sabon abu kullum, ko da ƙwalli ɗaya ne ka koye sa. So shine ya zama cewa ko da a Sadiq Tech za ka zo kalli bidiyo ƙwalli ɗaya ne na yadda za ka ƙirƙiri shafi a yanar gizo, zai taimake ka. Ka me da shi daily habit ɗinka, ka dawo da shi kamar ruwan shanka. To duk abin da ake nema fa dole sai da haƙuri fa, dole sai ka sa haƙuri kafin ka cimma burin abin da kake nema. Yes, dole sai an sa haƙuri. So ka me da shi kullum ka sa a ranka shine sabon abu kake so ka koya. Abu na gabansa shine ka yi tunani akan sakamakon abin da kake koya. Ka yi tunanin cewa abin da yau kake koya, me za ka cimma in ka gama koyansa. Alal misali yanzu a ce yanzu na koyi yaren HTML, me zan cimma da shi, ko kuma yanzu in na koyi yarurrukan da zan iya gina website na wani kaina, me zan cimma da shi. Na farko shine kowane abu a rayuwar nan dole akwai sakamakonsa. Yes, akwai sakamakonsa.
ko addini ma da komai da muke saboda dan sakamako muke yi. So yanzu ala misali a ce bayan na gama koyan yadda za a haɗa website zan samu aikin yi. Yes, zan samu aikin yi. Na samu aikin yi nan me zai faru? Zan taimaki kaina, zan taimaki 'yan uwana, zan canja waya, zan canja sutura, zan sa wanda raina yake so, zan sayi gida, zan sayi mota, zan taimaki 'yan uwana da har ma na kusa da ni kowa ya wannan. To a koyaushe duk abin da za ka koya ko za ka yi to ka yi tunanin me ya sakamakonsa. So idan ka yi tunanin wa me ya sakamakon wannan abun to insha Allah cikin ikon Allah da yardar Allah zai taimake ka kuma za a samu nasara a kan shi. Sai abu na gaba da nake so mu magana a kansa shine ka yarda da kanka. Wannan abun yana da matuƙar amfani, yadda da kai, sabida ba wanda zai yadda da kai in kai baka yadda da kanka ba. Ta yaya yanzu ko ɗan wrestling ne, ɗan wrestling yanzu mu ɗau ɗan wrestling mu ajiye, idan ɗan wrestling bai yadda da kansa ba ta ina wani zai yadda da shi har zai sa kuɗi a kansa. So ka yadda da kanka, first believe in yourself, a koda yaushe ka yadda da kanka. Idan ka yadda da kanka, so daga nan kaga cewa ka yadda da kanka, to shine fa wani ma zai yadda da kai. Shine a koda yaushe ka tabbatar da cewa lalle ni dinnan zan iya wannan abu. Amma yaushe kai wannan yaren fa yana da wahala, ka anya zan iya kuwa, kai gaskiya ni ban yadda da kaina ba. So wallahi ba wanda zai yadda da kai, amma ka yadda da kanka. Idan ka yadda da kanka za ka sha mamaki yadda mutane za su yadda da kai. Saboda a yanda ka yadda da kanka nan ne a lokacin ne kowane irin abu na kasa a gaban ka za ka cimma shi. Sai abu na ƙarshe da nake so in gaya wa masu kallo na ko masu bina shine ka more kowane minti a rayuwarka, kowane minti ka more sa a rayuwarka. Shine mun riga da mun sani cewa duk lokacin da ya wuce har abada ba zai dawo ba. So mene abin da kawai za mu yi shine mu more kowane irin daƙiƙa ce a rayuwar mu more ta. So mun riga da mun sani cewa wannan duniyar cewa gaskiya tana da matuƙar gajarta, shine shekara 40, 50, 60, 70 an tafi. So shine ka more kowane daƙiƙa a rayuwarka. Shine mun sani cewa abin da yasa kuma muke ganin duniyar nan wannan shine fa wani sa'ilin ba haka kawai muke zaune ba abin da muke, wasu suna dauke da waya suna ta dannawa ba, kawai wasu suna game, wasu kallo, maimakon a daidai wannan lokacin kana da dama in kallon ma za ka yi ka zo ka kalli abin da zai amfane ka, ya amfani rayuwarka. So wannan dai ina gani shine abin da za mu bi su. Na farko ka sa target a rayuwarka, ka koyi wani abu kullum, sabon abu ka koye shi, ka yi tunani akan sakamakon abin da in ka koya din me sakamakonsa. Ka yadda da kanka kuma ka mori kowane minti a rayuwarka. Ni ina ganin wannan idan za mu bi shi lalle ba ƙaramin ba ma sai abin da ya shafi wai koyon wani abu ba, wannan abun ma kawai a ce ka sa shi a rayuwarka ma ba ƙaramin taimakon ka zai yi ba. So ina fatan cewa za a ci gaba da kasancewa da mu tare da bin mu daga farkon wannan darasi namu har zuwa ƙarshensa, kuma ina so a ce a ƙarshe ɗaliban da suka bi wannan darasin daga farkonsa har ƙarshe za su ce min kai abokina gaskiya na ji daɗin wannan darasin da na koya, gashi yanzu zan iya haɗa website, zan samu client da sauransu, ni ma zan yi farin ciki saboda ni ma na sa wani farin ciki. So ina fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu, kada ku manta ku danna mana subscribe kuma a danna ƙararrawa. Mun gode, Allah haɗa mu a shirinmu na gaba. Mun gode.